Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na ainihin EXCO wanda muke kawo muku training akan wannan channel domin mu samu dama mu iya harkan Forex karkashin wannan broker mai suna EXCO broker. Kamar yadda kuka sani cewa akwai abin da ake kira leverage. Wannan leveraging is very important. Zan zo na mana bayani a kansa. So amma yanzu bayanin da zan mana shine yanda zaka buɗe prime account, EXCO prime account demo ne ko live. So amma yanzu zan fara da demo. A takaice dai shi prime account wani account ne da ake practicing ainihin Forex da wani strategy da ka iya da komai. Abin is very impressive. Zaka gane sosai akan wannan prime account ɗin da za a buɗe, wanda zan nuna mana a cikin step bai fi guda 3 ba. Abin da kawai kake nema email address wanda kake da access da shi. Mi sauraro lafiya. Ok, barkanmu da dawowa. A baya na yi bidiyo akan yadda za ka yi amfani da kwamfuta ga masu amfani da kwamfuta kenan. So, amma wannan yadda za ka buɗe shi ne akan ainihin wayarka. In ka ga dama za ka iya zuwa nan gurin kamar yadda view na browser ɗinka ya koma computer based. Da ka danna wannan dot ɗin 3 sai ka danna wannan desktop site ɗin. Kana danna desktop site zai yi retrieving ya koma maka desktop kamar kana amfani da kwamfuta kenan. So, gashi nan za ka jira ya komai. So, abin da kawai za ka yi yanzu za ka zo nan gurin to amma tunda computer base ne za mu mayar da shi ainihin normal computer base sorry, tunda na waya ne za mu mayar da shi android base. So abinda kawai za ka zo nan gurin kamar inda aka ce open account za ka danna gurin da aka ce open account. EXCO za su baka option gashi nan guda 4. Wannan MetaTrader 4 ne, wannan demo nashi ne, sannan wannan live prime account ne, wannan shine account ɗin da nake mana bayani. Ko ka buɗe prime account ko kuma ka buɗe ainihin demo na prime. So yanzu dama prime na gaya mana abin is very impressive. Za ka iya trading ɗinka online. So bari mu buɗe yanzu prime na wannan insha Allah. So kana buɗewa zai kawo maka nan, zai ce maka raw spread demo. Gashi nan demo account ne wanda za ka yi practice. Kuma step ɗin is very simple step, ba shi da wani wahala. Kai thank you EXCO. EXCO suna buƙatar mutane su koyi wannan harka. So gashi nan misali. So abin da za ka yi kawai yanzu sai ka danna next step. Kana danna next step abin da ake buƙata kawai ka shigar da email ɗinka. So zan shigar da email ɗina wanda ban yi amfani da shi ba. So kawai zan shigar misali. Zan shigar da email ɗina yanzu. Sorry. Kuma abin da nake so na gaya mana still za ka iya adin wannan ya zama a home screen ɗinka. So still zan yi haka. Gashi nan EXCO sun gaya ma technology ne ya shigo. So don haka yanzu zan shigo da email address ɗina. Gashi nan na shigar da email address ɗina. Password zan zaɓi password kala-kala. Zan rubuta mai ƙarfi sukunna. So gashi nan na shigar da password ɗina da email address ɗina. So me ya rage kawai sai na danna next. Ina danna next still sai na danna next. Da na danna next zai kawo wani mini verification. So zan danna wannan I agree ɗin, za ka yi ticking ɗinsa. So za ka yi ticking yanzu. Bayan ka yi ticking yanzu I agree cewa you are not a robot. Bari in sa farar kala don mu dinga gani. Sai ka zo ka yi ticking wannan. Kana yi ticking wannan gashi nan. Na yi ticking ya yi converting. So zan yi saving password ɗina saboda zan dinga amfani da shi. Sai na danna sign up. Ina danna sign up za su yi retrieving, za su tura mini da verification cikin email ɗin da na saka. So don haka yanzu zan koma cikin email address ɗina Yahoo mail. Zan zo cikin email address ɗina haka zan buɗe. Gashi nan zan buɗe. So tunda ina da emails ɗin guda da yawa, so zan hau kansa zan buɗe na jira. Ka bashi 'yan mintuna kaɗan za ka ga EXCO sun tura maka da ainihin wannan verification code ba tare da ka jira wani. So kun gani gashi nan ya riga ya shiga tare da congratulatory message. So sun ce mini account ɗina is created. Sannan sorry saboda na canja kala. So sun ce mini account ɗina is created. Kun gani? So ga verification code ɗin. Za ka iya danna ka buɗe email ɗin ko kuma za ka iya kwafarsa a nan. Gashi nan 252315. So kawai ka zo ka sa. Gashi nan sai ka sa 252315. Gashi nan ka sa kawai sai ka danna verify. Kana danna verify EXCO za su yi verifying account ɗinka. So in ka ga dama wannan notification ne za ka iya allowing ɗinsa, za ka iya blocking. Ba wani abu sai ka danna OK. So kun ga prime account ɗinmu ya riga ya buɗu. So dalilin da ya sa kuka ganin ya samu na 0 ba mai trading ba ne. So duk profit ɗin da kai practicing ka samu akan wannan demo account ɗin na ainihin prime account a ƙarƙashin EXCO broker za ka gan shi a nan. So kaga wannan is very good. Za su nuna maka ya za ka samu
wani price ka samu a wannan satin, wani price ka rasa a wannan satin, wani waye. So wannan yana da matukar amfani. So bayan ka gama, in muka zo zamu bayani akan real account zamu. So wannan ya haɗa komai da komai. Shi yasa nake gaya mana cewa EXCO ɗin nan is the most strongest broker ni da na gani nake aiki da shi gaskiya. Saboda yanzu misali maimakon a ce sai na je wani Forex factory ko waye EXCO kawai za su nuna mana ga komai, ga high impact news, ga kuma wanda ba shi da impact. Kamar yadda kuke gani duk zan saita komai. Symbols ɗina ga su nan anan da na shiga. So me nake nema? Ina neman menene? So dai alhamdulillah bana son bidiyon yayin tsayi. Bayan mun gama wannan zan zo kuma ainihi na zo na mana bayani dalla akan wannan ainihin shi platform ɗin na Prime Demo account kamar mu fara ainihin live account. So yanzu mun bude account kuma muna da balance a ciki. Kun ga in dai kana so ka ga balance ɗinka, da ka zo ka danna wajen da aka ce profit kana danna, zaka ga EXCO nawa za su saka maka. A balance ɗinka kana da dala 10,000. So wannan dala 10,000 ta ishe ka ka yi practicing account ɗinka. Free point ɗinka gashi nan, equity ɗinka gashi nan. So za ka yi practicing har ka zama ƙwararre. So duk abin da nake koyarwa akan wannan channel ɗin ka dinga practicing ɗinsa anan. Next video zan nuna mana yaya za mu fara practicing da zane-zanen mu da komai, ba sai mun yi amfani da MetaTrader 4 ba. So kar ka manta ka danna like da subscribe akan wannan channel, sannan idan kana da tambaya ka yi tambaya. Kuma idan baka buɗe live account ba na MetaTrader, akwai kowane description na bidiyo akan wannan channel mai suna EXCO Trader. So akwai ainihin link, kawai ka danna ka fara rijista. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.